da autan na ɓangon ba gare da an taka autan ɗan maya da ɓangaren gurbaɗa shi ne mai yalwa autan ɗan banza da ɓangaren jamus shi ne mai dada gare da an taka targaɗe kariya Allah ɗari faɗo a rai ɗan dambe sana aiki da wahala sanin wani guba iya kai autan ɗan banza autan ɗan maya da ɓangaren gurbaɗa kai gare da ana babata ana cikuna mafaɗo wala hawla wala quwwata illa billah abun ba daɗi na mara kawa sana aiki da wahala sanin wani guba iya autan ɗan maya autan ɗan banza kai wala hawla wala quwwata illa billah gare da ana babatawa ne bai kallo ba auta ɗan maya da ɓangaren gurbaɗa shi ne mai zama ko gudu auta ɗan banza da ɓangaren jamus shi ne da dada a kai gare da ana babatawa ne jami'in da aba kula bai kargaɗe kare Allah ɗari kai fata da yan dambe sana aiki ya hana ana ce kula ma kwallo ne zama kai kallo ba wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah hannu sanda